Kada ka sanya himmarka wajen neman soyayyar mutane, domin zukatan mutane ba su da tabbas. Yau suna son ka, gobe sun koma son waninka. Amma me zai hana ka juyar da himmarka wajen neman soyayyar Ubangijin mutane subhanahu wa ta'ala? Shine wanda idan ya soka, zai sanya mala'ikunsa su ma su soka, sannan ya sanya soyayyarka a doron ƙasa, sai kowa da kowa ma ya soka. Ya Allah, ka azurta mu da soyayyarka, da son masu sonka, da son wanda suke sonka domin ka. Ka kiyaye mu daga sharrin zuciya da sharrin shedan. Amin. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad Isi, daga AC Islamic TV. Juma'at Kabir, Ramadan Mubarak.